yanda ake trading din binary option based on price action. Nan na tafi da sellers, ba zan nuna muku dalilin da yasa na tafi da sellers, zan zana muku ku gani. Ok, kun ga market dina breaking din wannan trend line key level din, market ya dawo key level din ya juya, sannan creating mun support din ya koma resistance. Bayan na samu wannan inverted hammer, sai na jira market ya kai 50% din holding da week din, na samu rejection sai na tafi da sellers. So haka za ake trading din inverted hammer, amma based on direction of the market. Kun ga market dina yana strong downtrend ne, bayan ya breaking din wannan trend line key level din sai na tafi da sellers. So duk wanda yake so ya join din mu, akwai link a TikTok bio na, idan ka shiga danna zai kai ga Telegram channel din mu direct. Sannan duk wanda yake son amfani da wannan broker, idan ya amfani da link dina zai samu 200% bonus. Sa $50 zai samu $150 wanda zai trading da shi.